muna kira ga mutanen arewacin Najeriya, kar ɗan talaucin da kake fama da shi ya jaza ma ka je ka bi ra'ayin waɗannan mutanen. Suna nan suna yawo suna ansar national ID card da voters card na al'umma, suna ɗaukar hoton shi sannan suna ɗan ba mutane na goro. Wallahi talaucin kai ka ba da abinka aka baka wani ɗan abu ka sa aljihunka, to ka tabbatar ka rubuta ka aje. Kuma wannan bidiyon nawa da nayi da muryar nan tawa ka aje ta, wataran sai ka tuna ta, saboda na tabbatar da duk wanda ya bada wannan abin ya bada yancin shi ne. Kuma wallahi tallahi yana ɗaya daga cikin wanda ya taimaka ma waɗannan azzalumin su cika da zalunta ma a Najeriya gabaki ɗaya. In ka rike ɗan talaucinka kai haƙuri da shi, to in Allah ya yarda da izinin Allah lokaci ne kuma komai zai wuce. Amma me sai mun jajirce mun dage. Mutanen arewacin Najeriya ku rike voters card ɗinku, ku rike national ID card ɗinku, kar ku sake wasu su zo su yaudare ku. Cin amana ne kawai, ba wani abu ba. Me ake baka in baka da lafiya? Me ake ma da kake cikin talaucin? Me aka kawo ma? Sai da aka zo a za a anshi wani abu naka tukunna. To dan haka mutane su yi hattara. Assalamu alaikum.